riko da gaskiya babban sha'ani ne, riko da gaskiya a cikin mu'amalar mu babban karfi ne, babban daraja ce kuma babban girma ne. Dukkanin lokacin da muka bari rashin gaskiya ya shiga cikin mu'amalar mu lalle ne rauni ya same mu. Duk lokacin da in muka yi maganan ba za ta zama abar dogara ba, abinda muka faɗa ba zai zama tabbaci ba, to ina matsayin mutuntaka? Shi fa mutum yana daga abin da ya furta da bakinsa ne. Idan mutum zai yi magana sannan a waiwaya a samu abin da ya faɗa ba haka bane, to ina matsayinsa na mutum? A yaushe ne matsayinsa na ƙa'ibar mutum za ta tabbata? Kaga mu'amala ba za ta taɓa ginuwa ba kenan. Mu'amala ba za ta taɓa ginuwa ba, wani abu ma ba zai ginu a cikin mu'amala a cikin rayuwa ba. Mutukar lokacin da shugaba zai gaya wa na ƙasa da shi abin da ya faɗa, wannan na ƙasan zai laluba ya samu ba haka ba. Shi ma na ƙasa abin da zai zo ya gaya wa shugabansa, shi ma shugaban in ya zo ya laluba zai samu ba haka ba. To wannan al'ummar ina tsayuwa za ta tabbata a kanta? Babu abin da zai tsaya daidai a cikin wannan al'ummar.